Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyo. Insha Allah wannan bidiyo zai nuna maka hanyar da za ka yi uploading bidiyo a cikin sauƙi, saboda wasu ma mutanen da dama za ga idan sun haɗa bidiyo su ga ba ma sai da su yi uploading ne shi ba. To dama a baya mun kawo muku bidiyo akan yadda za ku buɗe Gmail account, sannan mun kawo muku bidiyo akan yadda za ku yi creating channel. Yanzu kuma abin da za mu kawo muku shine wannan bidiyon kenan na uku ne kenan, wanda za mu nuna muku yadda za ku yi uploading na bidiyo a cikin sauƙi. Da farko aka fara zuwa ka nemo application ɗinka na YouTube. Yawwa, in ka nemo application ɗinka na YouTube za ka iya zuwa shiga cikin Chrome browser ka ɗora, amma mu yanzu za mu nuna muku na YouTube ne, saboda cewa na YouTube ya riga ya fi sauƙi. Saboda idan aka ce za mu nuna muku na Chrome zai ɗauki lokaci, ko in na YouTube ne shaf za ku ɗora bidiyon ku lafiya lau. Sai mu shiga cikin YouTube. In muka shiga cikin YouTube sai mu jira shi sacin, yanzu zai buɗe mana domin mu nuna muku yadda za ku yi ɗora bidiyo. Yawwa, bayan YouTube ɗinka ya buɗe kamar haka, sai ka zo daga nan ƙasa kenan, nan ƙasan nan mai alamar plus ɗin nan, wannan ɗan abu da plus ɗin nan, sai ka taɓa akan shi. Bayan ka taɓa zai kawo fuska ka baka, sai ka zo nan inda aka rubuta upload ɗin nan, har ka shiga create a short ɗin nan, ka shiga inda aka rubuta upload ɗin nan, sai ka taɓa akan shi, sai ka jira zai watsa ma fuska kamar haka, sai ka jira zai buɗe. Yanzu misali a ce wannan bidiyo muke so mu ɗora, short bidiyo ne, bari mu nuna muku shi. Wannan bidiyon yanzu misali a ce wannan muke so mu ɗora, za mu taɓa shi. Bayan mun taɓa kan nan to bayan ka taɓa ganin sunan za ka jira shi, yanzu zai buɗe, zai ba ma fuska kamar haka. Idan kana so ka sa bidiyon nan yara ne su kalla ko kuma manya, duk wanda ne ma ka danna a ciki dai kawai da lafiya laure, sai ka dawo nan gashi nan sunan channel ɗin mu Arewa Daily TV. Yawwa, nan gashi bidiyon mu na private ne, bai public bai mene, kawai dai kamar da shi kawai anan ne normal ɗin nan, public ɗin nan ya tsaya a public bidiyon ka, sai ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta upload short, sai ka ji zai dawo watsuwa fuska akan a nan gwada, sai ka taɓa nan gashi ya rubuta bidiyo na uploading a nan ƙasan buku. Bari in danna muku ya kai mu, yanzu za mu jira shi ya sacin ya buɗe. In kuka duba daga nan gurin za ku ga upload video, yanzu bidiyon yanzu kaga ya fara rage 1 sakamakon yanzu za mu dan tsaya muku da bidiyon, saboda za mu jira shi uploading sai mu nuna muku cikakke. Yawwa yan uwa, kuma da gani gashi dai yanzu mun gama uploading bidiyo namu. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ku yi abin nan, za mu nuna muku yadda za ku yi ɗauko bidiyo daga TikTok ko Laki da dai sauran chatting ka sa wanda ba za a sa maka copyright. Bidiyo ne kawai da ba za a sa maka copyright ba. In Allah yadda za mu nuna muka hanyar da za ka bi ka ɗauko shi. Amma har yau da ina roƙonka da in baka samu ka subscribe a wannan channel ɗin ba, ka samu ka danna mana subscribe, domin subscribing yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, kai mana lakin a wannan bidiyon, saboda yaɗa ma 'yan uwa da abokan arziki su ma yanda su yi su amfana. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Arewa Daily TV. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.